zan ba ku labari karami. June 2019, first June, ana azumi labin shan ruwa sai kace sister na yare ke ta kira ta ce bago ga maman ka fajikin ta ya rikida sun sha me yake faruwa ku kai ta asibiti kafin da a ce kwana ya kare Allah da kayan shi ina da alaka da mahaifiya na tewa na yi kuka na yi rashin lafiya ina bacci hawa yana zuba fuska na ba na ma sanin lokacin da hawa yake fitowa bayan sati biyu na tsaya takarar speaker Allah bai bani ba to sai na yi sujjada insha Allah na gode maka da ka kashe mamana kafin irin wannan rana saboda da ka batta bayan wannan ranar ta mutu za ce ta haɗiye rai saboda abinda ne ma ban samu ba ƴan uwana kuwa za su ce ni ne na kashe mamanmu to zafin mutuwanta ya yi zafi da zafin wani abu ba mai mun zafi wanda suka sani babu ka canza za a yi maka abu kana da haƙuri ya yi yawa na ciwo ya riga ya bi jikina tana tafiya ana tafiya muka yi takara primaries sai na ci primaries sai na daukan moto sai da na kai erc waye barin je fada ma mama na cewa na ci primaries to Allah ya faru shi ya kashe ta lokacin da ya ga dama kuma wannan abin da ya yi ya shirya ne irin rana ta yau to saboda haka Allah yake ba da mulki ya ba mu mulki mu gode mashi wannan taro da aka yi gidan nan ga baki daya da iyaye da ƴan uwa da ƴan uba da jikoki da tantaba kunne da baki dayan mu zuriya gaba da baya muna godiya a ci gaba da muna addu'a kasan Niger, jihar Niger kadai a girma ya fi kasan South East baki daya saboda haka akwai abubuwa da yawa amma muna yaƙinin cewa idan dai kuka riƙe mana addu'a in dai kuka riƙe mu da addu'a in Allah ya yarda gabar zai dawo mina gabar zai dawo Niger kuma in za a yi gyara wani lokaci sai an bata za a kama ku kuka ku jagoge ku toshe kunnuwanku ku ba su haƙuri inda ya gyara aka so mu zo mu yi kuma yanni na su yi magana walillahi alhamdu kusan kowa a cikinmu Allah ya yi mashi irin arzikin da ya mashi ba ma jiran juna haka Allah ya yi mu duka da yawanmu saboda haka mutanen jihar Niger su sani cewa ƴan uwana da ƴan ubana ba za su sa baki a mulki ba ba za su sa baki a mulki ba in ka zo kana neman abu ka zo wurinsu ba ka samu ba saboda a cikin irin training da aka yi mana na tuna bayan na aure matata sai Hajiya ta ce to kuna so ku zauna lafiya lare duk wani ɗan uwan mijinki ko ƴar uwa da ya zo ko ni na ce ki faɗa ma mijinki ina abu kada ki yi babu kai ma idan ƴan uwanta sun zo ta wurinka kada ka yi ƴan uwanka su zo wurinka direct ƴan uwanka su je wurinta direct to za ka huta kuma mun riƙe wannan tsarin kuma da yardan Allah shekara 20 yau muna zama lafiya
Unlike Aramana, don't want to pray. Did the Chiwa? And my feet? The Ndoku? Sina challenge Ina? Like Iji, but I never. But I never. Sorry to put it down, get it. Muna godiya wannan karamcin kunna mai yan kuwa iyaye kai wannan walima Allah ya taimi sani Allah ya saka da alheri